ka take annabinmu mai girma, ya Rasulu girma ka take annabinmu mai girma. Ya ilahi ka yi salatinka adadinka yadda ka so, yi shiru da sautin muryarsa ka dade shi yadda ka so. Sa buruyin sadarwa alai asasu na so, san su kam ake yi wa ta waya ma'aiki dukansu ya so. Kai nake ta santa gani, nake ta kwasa indan ke a ciki ko ba shakku. Man hasan faɗin girmansa kake anan muka amuku, shi kake faɗa mu ma muka bi, je ka yaɗa son samu bi. Sallama cikakken zatin nan a jamalofi da ƙami, kai nake ta santa gani. Sallama nake ma ansawar kasan ka nake nema, sallama nake ma rai ruhi mai kyan gani abun nema. Sallama nake ma shi ɗaya tak uban sani abun nema. Sallama akan ka nake naci in yabe ka sha girma, kai nake ta santa gani. Shi ya zo da Allah du muka bi aka gane bauta, shi ya zo da tsarin yi dadi aka bi a huta. Shi ake faɗa ruhi yana su sanadin halitta, ya Rasulu ka zo mun samu a jini da hanta, kai nake ta santa gani. Ya nabiyu mai kyan gani da haiba ka kore zance, du yabanka Allah ne ya iya a ciki ya zarce. Du faɗarka an kare daman Allah ya zarce, ko ina kai Allah abi ka ya huce, kai nake ta santa gani. Ya Rasulu mai bayarwa ne cikon ma'aika, du zuwa a kai karɓa muka yi rama abunka. Ashe mai kawai zo nan ka gani shine ya soka, ya abun yabo neman ka nake bara a san ka, kai nake ta santa gani. Ya Rasulu inda kake nan ne Allah yake so, in akai rashin ladabi gunka a faɗa ba masu. Du yawan sani inda ita waya ka a bar shi ban so, ya ra'ubu ba ni ka kara min hidimar sana so, kai nake ta santa gani. Shi muke faɗa zuci da baki a riƙe ma'aiki, shi yabonsa babu dare rana jazaba su loki. Wanda zai hana ni yabon ɗaha ku kai masa ɗauki, ko a can ruhi na yayi ta yabo a gurin ma'aiki, kai nake ta santa gani. Shi ake faɗa tun kan ya iso ake ta bushara, an biya gaba ɗaidu suka zo suke ta shara. Ashe gwanin guda ɗaya ne shi ne abba gazara, shi ya zo mifta hulkulliya aka bi asira, kai nake ta santa gani. Man yudi in Rasulallah bin ka biyayya ga Allah, so ake akansa ake naci sayyidul ibadullah. Shi ya kammala komai ya tafi sannu da mijin ramla, shi ya zama tafin tarbayi roƙa mana Allah, kai nake ta santa gani. Yabo nake ta nema in fidda babu sani ne, wanda hallara ke ta yabonsa da shi sadiki ne. Yabonka an gama mahalicinka mabuɗin
nau'in ibadu ne, kwalliyar adon sunan Allah ko ina ya je shi ne, kai nake ta santa halarar ilahiya masdo kai ne aboki, shi ya reni bayin Allah ma shirya aboki, kai ka roki Allah yayi abuwa ya Muhammadu, kai ka zo kamala da jamala baka da aibi, in kwatanta garyar bauta ne babu sama shi yake ta kyauta yayi kari babu sama shi, ya baka take nan zai makari fara'a abuwan shi, babu kyakkyawan Allah a cikin sufar shi wadatuwar rai ruhi ne arzikin halitta, in ya so a maida mai udu arziki azirta, shi ko dukiya ba ta gabansa shi kadai azirtacce, shi yake kasan laira a rike ta kenan a ‘ya'yanta, shi ya tattaro bayi cif-cif muka dinga yin sallah, kai ka sai ta kabuli na san baɗi mai suna farilla, shi rabo yake karɓa muka yi alamun zo da maula, shi ya jure wautar bayi ma haƙuri mijin ramla, shi ya so mu tsantsar soyayya al'ummarsa mai faɗi, du yawan ta ka rike komanta sha yabo uban faɗi, shi ake faɗa Allah ya faɗe ka faɗe ni in ta faɗi, ko ina salatin nan in biya in yabe ka zuljudi, yawan magauta kar na bari kada dodubun su gani, in suka yi caka aran yasi su faɗi cikin guni, na yi gaba cikin halarar Allah in duba ni babu ani, duri jalu yarda su ganni gaba duk ziri na zamani, na gane ban faɗi komai ba abuwa ina duba, ashe yabonsa Allah kulliya ko ina ciki yazuwa, ni a bar ni kullun soyayya da'iman ta dinga zuwa, bashir safati mata ka biya wa Allah waje roƙo, bashir safati nan na saya na yaba in ka so ka samu, bashir bara yake tuba na biya Allah zai da koko, laifuka cikinsu nake yawo jasadi da dadi, in ka zo gurin guduwa za su nasifin marar datti, ya rasulu sani cikin habba ko yaushe a san baiti, san hakika hakkun shaidar ka ta ishe ni yin santi, na gane hanyar kamawa sidikin uban faɗi, so nake inganka mu ɗan zanta in ka so ma aiki, wanda ya gaɗa ha cikin bacci da ne ko ba shakka, rabi tsarkakin niyya da sani ta faɗarsa ya hasbi, ba sirrin a hannuna in biya shugabanmu al'arabi, shi ya san ka ainin zatin kalima min sanin gaibi, sai ka sake tsira da salati da abinci ya rabi, wanda ya ga ainin zatin ka a alam uban fadi, nan ake rika bayi a fage inuwar jiki daɗi, wadata san ka nake ban gudun a can nai kaufi, sallama salama nan na tsaya abuwa rasulallah.